Assalamu alaikum ‘yan uwa, yau mun kawo muku fim ɗin Sakandami, sabuwar fassara daga kamfanin Alligator Dub Studio. Wato wannan fim ɗin yana da kyau matuƙa gaya, shi yasa ma kuka ga an daɗe ba a kawo shi ba, domin an saye shi ana jira mutane sun saya, saboda idan an kawo YouTube nan ba wai wani abu ne ake samu, kawai ana kawo muku shi a kyauta. So kamar yadda aka saba wannan fim shi ma na da makullan sirri guda 8. So sai ka tsaya kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Sannan link ɗin bidiyo, link ɗin da za ka kalli wannan bidiyon yana a wajen comment section. A inda ake rubuta comment section, a nan za ka sami link ɗin wannan bidiyon. Idan dai ka shigo wannan tasha mai suna Zallar Indiya Hausa TV, so saɓanin kowace YouTube channel ce, su sauran suna ajiyewa ne a description, mu kuma na ajiyewa ne a comment section. Link ɗinmu za ka same shi a comment section. Shi yasa ko da yaushe muke faɗa muku link ɗin bidiyon mu muna ajiye shi ne a comment section. Shi yasa ma yanzu idan kun kalli wannan bidiyon da ƙarshe za ku ga wani mun muku wani ɗan guntun bidiyo ta yadda za a ku ga ta yadda muke ajiye link ɗin bidiyo. So kamar yadda aka saba ga makullan sirrin nan suna wucewa ɗaya bayan ɗaya guda 8. So sai ka tsaya kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Sannan ɗan uwa idan yau ne a farkon ziyarar ka wannan tasha mai albarka mai suna Zallar Indiya Hausa TV, so sai ka daure ka yi mana subscribe, sannan da Allah ka yi share ga 'yan uwanka ma'abota kallon Indiya Hausa, domin su ma su ƙaru mu ma mu ƙaru, kowa ya ƙaru. So muna godiya da nuna ƙauna da kuke. Sannan 'yan uwa gargaɗi ga wanda idan suka ɗauki makullin sirri suke ajiyewa a comment section suke rubutawa, so wannan kuna zarce ƙa'ida ne. So sabida da muna so ne mu ma za mu iya ɗora, so kasancewa kowace kasuwa ga ana yi saboda riba ne. Duk abin da ba riba to ba wanda zai yi shi. So muna gargaɗi ga wanda idan suka ɗauki makullin sirri sai su je su ajiye shi a comment section. Idan ma baka iya ɗauka ba, ka sami paper ko wani wuri ka rubuta. Bayan ka rubuta ka zo ka danna link ɗin bidiyo sai ka sa makullan sirrinka. Ba a ce ka ajiye a wajen comment section ba. Yau 'yan uwa gashi nan kuna ganin makullan sirrin ɗaya bayan ɗaya suna wucewa. Sannan kada ka tare wannan bidiyon, domin idan ka tare wannan bidiyon ba za ka samu dama domin za ka iya tare ko lamba guda idan ka tare, so ba za ka samu daman kallon wannan bidiyon ba. So sabida haka bidiyon da bai wuce minti 4 ba, kuma wannan kamar ana kwatanta muku ne ta yadda za a yi ku kalli wannan bidiyon, domin dole sai da wannan bidiyon ne saboda yana da makullan sirri. Saboda ka tare ka dinga kallon wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin samun makullan sirri 'yan uwa. Sakandami gashi nan sabuwar fassara ce daga kamfanin Alligator Dub Studio muka kawo muku. 'Yan uwa ga wanda ba su yi mana subscribe ba, da Allah su daure su yi mana subscribe. Yau gashi nan mun kawo muku Sakandami. Sannan ko da yaushe idan baka san me ake faɗa ma comment section ba, comment section ba da turanci, sai ka tambayi wani ya faɗa ma me comment section, saboda a nan ne za ka samu link ɗin wannan bidiyon a ƙasa wajen comment section. Idan ka zo, so nan ne za ka samu link ɗin wannan bidiyon, za ka ga tsawon rubutu, so shine link ɗin wannan bidiyon. Mun gode 'yan uwa da nuna ƙauna, sannan da Allah daure a yi mana subscribe. Mun gode. Da yawan mutane mun lura ba su san yadda za a samu link ɗin bidiyo ba idan mun ajiye, shi yasa za mu nuna muku yau. Idan ka shiga bidiyo kamar haka, gashi nan ka ɗauki makullan sirri ka yi komi, sai ka jawo ƙasa kamar haka. Gashi nan sai ka zo wajen comment section, gashi nan ka danna, so ka ga inda za ka samu link ɗin bidiyo gashi nan da bulan rubutu. So haka ne muke ajiye link ɗin bidiyon mu. So saboda haka kowa ya lura idan yana son